uku sau uku. Sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallacin shirin fim ɗin uku sau uku. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa saboda tana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farkon nan tasha tamu, yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙarga. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin uku sau uku shiri ne da ake sakar muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akan tashar nan ta AKA Amfara Multimedia, wanda AKA Amfara Multimedia shi ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Kuma idan za ku duba za ku ga shirin nan shiri ne da kan ilimantar, ya nishaɗantar kuma ya faɗakantar da masu sauraro. Ku ci gaba da bibiyan mu ta nan ne da zarar mun saki shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode da bibiyan mu da kuke a koda wani lokaci.